الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه yawmuna sha tara ko ga watan safar hijran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443 wanda ya daidai da 27 ga watan tara miladiya 2021 Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa muna dai cikin muqaddima ta wannan littafi mai albarka wato nuniya wanda yau zamu tarjamatul allama Salih bin Fauzan al-Fauzan hafizahullahu ta'ala shi wannan yana raye wanci zaka ga an yi maganar su su wadanta a ce rahimahullahu ta'ala ba su raye su to wannan hafizahullah yana nan kuma yana ta aiki tukuru kamar yanda kuka sani wanda mutun ya duba na'am sai dai tsufa a sosai Qur'ana nan naga an nuno shi a harami ya tsufa sosai tunda ya wuce shekara 80 ko ya tsufa sosai amma dai yana nan kuma irin waɗannan abubuwan kullum mutum zai tsaya kalle su a ce ma yau wani tun yana dan shekara 10 yake ta aikin musuluncin nan Allah ya raya shi kai shekara 80 da wani abu yana ta yi ku kalli Imam Malik yana dan shekara 10 ya fara fatawa yayi shekarun nan duk ya kwashe tsukarin tsufai shi ba inda yake sai wannan aikin 86 shekara 86 yana dan sha ya fara sai dai shekara 86 to irin waɗannan abubuwan kullum fa'idar su shine mutun shi ya tsaya ya kalla kamar yanda Muhammad Hassan ya rubuta wancan littafi nashi cewa ma za qaddamta li hadha ad-din kai me ka gabatar ma wannan addini kowa ya tsaya ya kalli kansa a ciki ya kawo abubuwa waɗannan rannan sune muka hararo yayi magana yace idan tururuwa akwai babban gudunmuwa da ta ba al'ummanta alhuduhudu akwai babban gudunmuwa da ya ba al'ummansa to ni da kai da ke yace mu yi kokari kada alhuduhudu ko tururuwa su fi mu amfani tururuwa mallan sani inji wani daga America yace a gaida mallan sani daga mallan sani ya ce wala zadin nan shi wala zadin lawane ne shi ya ce wala zadi ya ce wai to ita shi kai na zo ya ta rage san wala zadin nan ya zo Najeriya ya zo a duba wai wala zadi za ka abu yake to abinda muke cewa mallan sani ran nan makaranta tururuwa da ta ga annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya taho da rundunarsa wannan runduna wanda take mai dan karan yawa sai ta sanar kuma fa ba magari daya ba shi ga inda ya taho ya zo ya tadda su a Sham tururuwan nan ta yi kokari ta sanar a kai shela ta ce ya jama'an tururuwa kowa ya kokari ya shige gidansa saboda ga annabi Sulaiman nan da sojojinsa kada su tattake kuma su sani ba kaga gudun ba gudun mata bayar ba ta nuna kishin al'ummata tururuwa alhuduhudu shi ko ya tafi ma wani gari ya je ya gano ana banna ana bautar wani Allah ya dawo ya kawo ƙara wajen annabi Sulaiman cewa ga fa abin da ya je ya gani a wani gari har da fada ma yayi akai kai ce yace yanzu mutanen nan ba za su bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala ba wanda yake fitan mana da abin da muke ci sai magana alladhi yukhrijul kaba'a yace yanzu ba za su bauta ma Allah wanda yake fitan mana da khaba khaba shine dan abin da suke tsinta na tsuntsaye suke ci yanzu a kwatanta abin da muke ci da abin da tsuntsu ke ci amma bai maganar mu ba shi sai ya kalli kanshi yace yanzu nan mutane bai cancanta ba ashe su bauta ma Allah wanda shike ba mu abinci kai kuma da aka zo wurin aka ce kai ma kai sujada aka ƙara zuwa aka ce to za mu duba wannan al'amari da kai dan haka za a baka takarda ka kai mata alhuduhudu ya ƙara ansa takarda ya tafi ya je ya kai takardar nan ya aje ta inda ya kamata
aka ce to ka zama dan leken asiri ka aje takarda sannan ka kallo ya kuma suka yi ya tsaya wani wuri ya boye ya aje takarda ya boye yayi aikin dauko menene sakon da zai kawo Annabi Sulaiman ya dauko ta dalilin wannan Annabi Sulaiman ya ci nasara akan su Allah ya bashi iko bai bada gudunmuwa ba to mu me muka yi mutun ya auna yawan shekarunsa ya auna abin da ya aikata yau inda mutun zai je a ce ga aljanna nan shiga me mutun zai kawo muhimmi wanda kowa in ya gani zai ga cewa wannan abun babba ne a ce shiga aljanna nan yanzu wani sai ya ce la tugmid aynaika ya ce kakka kulle idon kama bude shi ka bashi li hada din madha qaddamta li hada din kakka kulle idon ka bude idon ka sosai ka kalla ka ga me kai ma wannan addini addinin nan fa galibi mu muke ci da shi shi bai samu abin da zai ci da mu ba mu sai dai kawai mu tashi mu labe mu ce muna cikin shi muna cikin shi muna cikin shi duk da na san ba mutane iri ɗaya bane akwai wanda Allah ya taimake su sun gabatar da abubuwa fatar da muke Allah ya karba amma mutum kullun ya rika auna yana kallon waɗannan abubuwa kaddara ma mun yi to ba mu sani ba ko an karba kuma ko ba karba ba shine babban abin tsoron ma in ma an yi to ba sani ba ko an dace ya karba ko ba karba ba to saboda haka waɗannan su ne abubuwan da za mu yi ta kallo game da waɗannan bayan Allah in ana karantawa akwai na harcen ƙasa da ya kawo ya ce ai kataba hadhihi tarjama ai adil ar-rufa'i wanda ya rubuta wannan shine adil ar-rufa'i shi wannan wa asimul mari da kuma wanda ake ce ma wani al-asim al-muri fi muqaddimati taqiqihima wajen muqaddima da suka yi wajen da suka tace likitabi sharhi manzumatil ha'iyya fi aqidati ahli sunna wal jamaa a lokacin da suka yi wannan magana akan wannan littafin wanda shi malamin ya rubuta sai suka yi muqaddiman sa a karkashin can suka yi bayani li Sheikh Allama Dr. Salih bin Fawzan bin Abdullah al-Fawzan hafizahullah ta'ala wanda yake wani shi a daru wannan tab'a nasu al-asima lin nashr wa tawzi' at-tab'atu al-ula wanda akai a 1428 hijriya wanda ya daidai da 2007 miladiya al-mabhathul awwal shine ithmuhu wa nasabuhu wa nisbatuhu sunansa da nasabansa da inda ake jingina shi huwa Salih bin Fawzan ay Abdullah wannan bini ay Fawz bini Salih bin Fawzan bin Abdullah Ali Fawzan rahimahullah ko mu ce hafizahullah min ahli ash-shimasiyya min qabilati dawasir wannan qabilan su ne yana daga cikin ahli shamasiyya wannan min qabilati dawasir qabilan su ne al-mabhasu thani mauliduhu wa nash'atuhu zamanan wa makanan wai haihuwarsa sannan da tasowarsa ga zamani da wuri inda ya zauna zamani da wuri kaza wulida shaykh hafizahullahu ta'ala an haifi wannan babban malami am 1354 hijriya fi madinati shamasiyya fi mantiqati alqasim a can bangaren qasim fil mamlakati alarabiyyati saudiyya nan aka haife shi wa tufiya waliduhu wa huwa saghir ku duba duk inda aka kawo waɗannan aglabiya sai ka ji ma dan ka gane abun daga Allah ne wanda zai kula da su muhimmi wanda zai zama babban abun da dawainiyar su a hannun su take sai suna kanana suke mutuwa domin shi ma kaga ya taso maraya ne wancan ma da muka gama maraya ne mafi yawancin su maraya ne in ka kalli Imam Shafi'i maraya ne in ka kalli Imam Malik maraya ne in ka kalli Imam Ahmad maraya ne duk kai ta lissafowa duk zaka gan su marayu ne sadda suka mutu iyayensu suka mutu suna da matakan bukatar iyayen kuma domin suna yan kanana ne wannan ke nuna ma al'amura a hannun Allah suke abinda Allah ya so ka zama zaka zama dan haka kakka kashe wani dan tunanin wai in baka nan me zai mi ya za ai kai na sha gaya mana cewa dangane da ƴaƴanka da iyalanka ka dauki kanka kaman bututu makwarari nake nufi wanda zubowa ake yanzu makwarari ina ruwan shi da ruwan da zaka zuba mallan sani in ka samu ruwan kawai ka sa shi ka kwarara ran da ya fashe fa kika nemo wani to kaman mu ma bututu ne arzikin wanda zai rayu karkashin mu kaman bututu ne a kwararo ta wurin mu ya biyo ta wurin shi zo radda ba mu nan sai a dauko wani bututun wata ila bututun ma ran nan kato ne za a samu ya kwararo da yawa kana tunanin ka ce sai kai kaza kai dai kai wanda aka saka a lokacin da kake raye kamar yadda zamu gani nan gaba cikin wannan littafin
mutun yayi abin da aka sa shi sauran kuma yaban ma Allah tabaraka wa taala kuma kai ma sai ka auna kai lokacin da aka bakka kai kuma da mi aka bakka ka zo har yanzu kai mi aka aje ma sadda ka zo har yanzu amrun mun duka abu nafsu shay ya fito ko taw saboda ka wadannan su ne abun nan din su dan haka ya mutu yayansa sun rasu yana dan karami fatarabba fi usratihi aka raine shi a cikin yan uwansa cikin jama'ansu wa ta'allama alqur'ana wa mabadi alqira'ati wal kitabati ala yadi shaykh hamud bin sulaiman at-tilal rahimahullahu ta'ala ya koyi karatu qur'ani wa mabadi alqira'a da abubuwa na farko na qira'a da ake koya ma yara na sha ga yana nan yana da gayatu ahammiya ka nemo littafi ka nemo kullum muna saita mutane akan irin waɗannan suna da gayatu ahammiya wato shi yaro hanyar da Allah ya bashi ta yi abu wani abun in yayi sai ka rasa ma yadda aka yi koyi abun amma dai so ake kai kabi asalib din da aka ce ayi wani abun in ya koya baka sanin ya sani sai wata rana kuna magana sai ka ji ya sani saboda abubuwan da kake bashi na ma'lumat kakkai rena wani abu wani littafin zaka bashi kaga kaman bai gane komai ciki ba ciki ya ga wani abun da kai ma baka ganshi ba ma a littafin kuma zai koya kaga ya iya shi yasa ake hada masu waɗannan littafan ka gani da yawa wani kawai kallo yake yi kawai yana kallon hotel abin da ke ciki ko yana kallon rubutun da ke ciki sai ya fahimci wani abin da kai baka fahimta ba ko kuma ya tambaye ka kaji yayi ma wata tambaya ce baba ya akai kaza ya zama kaza a wannan littafin shi yasa muke nuna muku kun ga wannan littafin da ake sai mu ɗan yara wannan qira'atu musawwaran nan da qira'atu rashida suna da gayatu ahammiya wajen yaro suna koya mai abubuwan da zai iya fahimtan yanda abu suke ya fahimci sunayen abubuwa ya fahimci yanda ake rubuta su ya fahimci iya rubutun kanshi a bashi waɗannan littattafan da suke da fawarik wanda babu wurare ba komai a ciki shi bai da aiki yanzu in ka bashi aikin yi zai shiga ciki ya ta jagwalgwalan shi wannan jagwalgwalan da yake yana da fa'ida sarakuna khalifofi suna ɗauka ƴaƴansu su kai su makaranta saboda su koyo rubutu su koyo karatu sai ya ce kai dan gidan sarki ne komai za a iya ma banda waɗannan kaga in ka tashi baka iya waɗannan ba ko kana sarki ko kana shugaban duniya muddin baka karanta baka rubuta akwai matsala to za su kai ƴaƴansu su ce ku ƴan gata ne amma a nan ba za a yi muku gata ba ƴaƴan sarakuna ƴaƴan khalifofi sun bar gidan iyayensu saboda waɗannan karatu da rubutun nan ka san ko dai khalifa ko amirun khalifa mu ce khalifa ba zai so ƴaƴan shi na rayuwa wani wuri ba amma saboda karatu da rubutu su iya sun raba su da gida saboda ko kalli Harunur Rashid kada mun karanta nan Harunur Rashid ya dauki dan shi ya kai makaranta ya bi dan wata rana ziyarar bazata ya je ya tarar da dan a makaranta ma yana zuba ma malam ruwa malam na alwala yayi fushi kawai ya koma gefe ya fara fada yace ni ba abin da na kawo dana yayi kenan ba mutane suka yi mamakin kamar malam yayi laifi ya saba ma khalifa aka ce yace ina yace ai ni so ne dana in ya zo nan kada ya tuno da gidan da ya fito dan haka kamata ya intarar da shi yana zuba ruwa yana wankewa ba yana zuba ma ruwa kana wankewa ba a'a shi ke zuba man ruwan yana kuma wankewa ka auna kaga wannan yanzu wannan dan ya zai ji ba nuna mai muhimmancin ilimi ba aka ce ya baro gida ne dan ya zo wurin ka malam ya koyi ladabi ya daina tunanin ya fito daga gidan sarauta dan haka kamata ya intarar da shi yana zuba ruwa kuma yana wanke ma saboda ya san muhimmancin abin da aka kawo shi nan wurin ya koyi adab ya koyi tarbiyya ya koyi karatu da rubutu makaranta ce kuma ai mun ga mun faɗi nan cewa shi Umar dan Abdulaziz dan shi ne ma ya kai Madina tunda shi dama kun san Umar dan Abdulaziz malami ne bi ma'anar kalima malami ne bi ma'anar kalima kafin ma ya zama tunda ya zama gwamnan ma Madina kafin nan gashi malami ga ya zama gwamna a Madina sannan aka zo aka nada shi Allah ya kaddare zama khalifa dan haka kai dan shi karatu dan nan ran nan yayi laifi aka lissafa yayi laifi guda hudu saboda haka aka yi charging din shi kamar yadda ka san ana maka cadet yayi laifi aka rubuta takarda aka ce ka zo ka aiko a dauki danka ba za mu iya karantar da shi ba domin zai bata wasu yayan yayi laifi guda hudu na farko yau ya rasa sahun gaba a masallaci kaji mallan sani ya rasa sahun gaba
na biyu ya rasa kabbara harama, na uku ya rasa karatun Fatiha, na hudu ya rasa raka'a sai da ya ciko. Domin shi imam jagoran malam ya waiwayo ne ya ganshi ya tashi yana ciko raka'a, kuma ba sahun farko yake ba, yana sahu na baya sannan yana ciko raka'a. Kuma an tambaye shi me yasa yayi lattin nan, yazo nan yace yayi latti ne saboda ya makara wajen ai mai wanka a gyara mai gashi. Yaro ne karami fa, maman shi wannan baiwa tace itace ta makara bata gyara mai gashi ba ya taho, su kuma gashi wurin su kaga da yadda yake. Aka tura ma khalifa aka ce zo dau dan shi, saboda wannan din aka ci gaba aka kada ya bata wasu ƴaƴan, akwai ƴaƴan wasu kuma ƴaƴan baban na khalifofi ne su zuwa ruwan su. Shi kuma khalifa in mu ne malan sani khalifa sai ya rubuto da bada hakuri, yace ayi hakuri yanzu nan za, yace ayi hakuri muna bada hakuri insha Allah laifin nan ba zai maimaitu ba. Kuma tunda mun san da menene matsalar da ta sa ya laifin, za mu tare yadda laifin ba zai ƙara maimaituwa ba. Ya ce gyaran gashi aka tsaya mai ko, to yanzu an hado shi da wanzami, wanzamin zai zo ya zauna nan tare da su. Duk sanda ya ga gashi ya fito aikin shi mai ƙwarin molo, ba zai ƙara barin shi da gashi ba, balle har gashin ya zo ya sa za a ce za a gyaran gashi. Sai kuma wata matsalar ta samu, amma wannan dai an yi maganin ta, an hado takardan nan da wanzami, wanzamin nan kullun zai mai ƙwari da yaga gashi ya zo aikin shi mai ƙwari molo, shine har zaman lokacin da yaron zai gama karatu ya zauna aikin shi shi da aka dauko shi yanzu aski madan khalifa. Duk sanda yaga gashi ya fito mai ƙwari molo shine aikin shi. Haka kuma akai har yaron ya gama karatu ya koma gida, kaddara ka gani malam sani, yanzu yaron nan ya tashi rena karatu ko rena malamin da ya karantar da shi. Amma yanzu mu fa da makarantar Islamiyya da makarantar boko ba inda bamu da labarin dalibai sun mamari malamai, da ta bokon da ta kuma kowace cewa akai dalibi yanzu kana mai karantar da kai ko a ina ne a ce yau dalibi ya tashi ya mari malami kuma ya kwana lafiya. A makarantar boko an yi, a Islamiyya an yi, inda Islamiyya kadai ake yi sai mu ce dan da ma sun rena Islamiyya ba sa son ta. To wanda suke son ma makarantar boko dalibai na mari malamai yanzu kuma zauna lafiya, kwana lafiya, su mammare su. Yanzu duk wanda ya makaranta nan cikin mu ko a tabokon haka muka yi ma malaman mu da suka koyar da mu a makaranta, mu mare su ko mu ga musu magana. Na wa alaikum assalam. Eh to ba ka saka ta, to to ka gani dan form wanda ya wuce ka aji ba kai saka rena shi. To shi mai wannan sergeant fa, shi wannan ba kaman baba bane ma aka ganshi shi malam Mahmudu ka zagi sajan ana ganin shi a faro class ali so wai shi wai dai a ƙara da fahimta abun. Sajan din nan wanda ke zama makaranta sajan, a ce yau ka zagi sajan ka duba fa a lokacin kana makaranta har wani community work ake a baka wani wuri kullun sai ka nome shi in yayi ciyawa, kuma baka ka bar shi baka nome shi ba. To wannan portion din da za a ba mutum a ce gashi nan naka ne kullun ka san ko wane ne ko dan waye sai yana da portion din nan, sai ya share shi in lokacin damina ne sai ya nome shi. Yana ka san wurin ka da sassafe da zaka tashi ka je ka sa tsuntsu ya ka share shi tas. Amma yanzu fa saboda haka ko shi din ya lalace, babu tarbiya, babu abun nan. Kuma duk wanda ka sani yanzu a kololuwan nan da ake magana irin waccan yayo ba irin ta yau ba da ake marin malamai. Now? To ka gani kuma wannan kuma shine masifin iyayen ma dukan su ma yaran suke. Ba su yi saba zagi duka har da kisa ba. Sosai. To Allah ka bamu mafita. Wannan ba muna kawo su bane dan muna jin dadin su, illa kawai dan mu gane matsalar mu yanzu babbace ta yi girman da bamu san iyakarta ba. To kun dai gani. Saboda haka babu maganan tarbiyya, duk wanda zai amfanar da kai ko a rayuwarka ta lahira ko a rayuwarka ta duniya ne ya amfanar da kai, ya cancanci ka saka masa da alkhairi. Ko malaminka ne, kada ka ga wadan ya koya da kai a makarantar boko ba dai malaminka bane kuma ya amfanar da kai, wannan ka'idojin da zai zo ya tsaya. Kuma ni wani abu da na fahimta fa, duk wanda ka sani in dai ba lalacewa ta yanzu ba,
malami da ka sani ko a makarantan boko ne da a matsayin uba yake zuwa aji abin da yake fata ku zama mutanen kirki ku zama ku ne wakilan mu wata rana ko ba haka bane wannan tsiye da mutane ke yi ba wanda zai ce a makaranta malamin shi koya mai ita ko abokon ne in kaga mutun yazo yana rashin mutunci yanzu wallahi bai sai ya ce malamin sa ne ya tsaya gaban su a aji ya ce su yi haka ba ko zai ce sai dai mai ƙarya to ka gani to amma kar kalle yadda abubuwa suka koma yanzu to dan aka dole ne mu yi ta tunanin waɗannan abubuwa mu yi ta tunanin Allah dai ba mu mafita amma dai ba ma kallon abubuwa da mizani wanda ya cancanci abin nan dinsu to kuma sannan mutun yazo ya watsi da yaransa duk yaran da ya girma bai iya karatu ba da rubutu radda ya gane muhimmancin iya karatu da rubutu sai ya zarge ka ko kana raye ko baka raye sai ya zarge ka ya ce ka cuce shi kaga dai wata kila kace ka sa shi makarantar yaki zuwa to duk da haka nan sai dai ka fita a wurin Allah in kai iyayin ka shine bai yi ba to in radda ya zarge ka shi Allah dama yana nan tun azal yana nan tun abadal abadi yana sane da komi kaga in yema ƙarya dai shi Allah ya sani ko gaban mutane ne ya zauna ya ce iyayen mu sun cuce mu su mutane in ba su san ka ba ba su san yadda akai ba ai za su ji cewa kai laifi amma wurin Allah ba kai to amma ba dan da zai girma ko diya ta girma ta gane muhimmancin iya karatu da rubutu sannan kuma iyayen su basu taimake su suka iya wannan abu wallahi sai sun zarge su so nawa kake zama ka ji wasu in sun zo an yi karatu da rubutu ko sun ji wani ya ce iyayen mu ne suka cuce mu a sun sa ku makaranta kuka yi su ce basu matsa mana ba ka gani to wanda kuma aka matsa mashin yazo yayi ai yana tuno da wahala ranan nan muka fadi muna jero irin wannan maganan wani daga cikin mu nan doctor ne da muka yi maganan makaranta ya fadi nashi ni ma na fadi nawa yace shi ya tuna sanda aka sa shi makaranta akwai ran da bisa wuya ake kai shi makaranta da tsiya a dauka a sa bisa wuya nace mai ni ma na tuna sanda muke makaranta akwai ran da daddare kawai na tuna gobe akwai makaranta kaga da nayi wuf na shige ga karshen gado aka tashi akai ta nema malam sani akai ta nema na ina ji ina karkashin gado sai dan naji tukuna ana shiri ma za shiga daji ana magana wata kila gigin bacci ya daukan nayi daji gigin bacci ne sannan da wani ya kare zuwa karkashin gadon ya motsa kawai ne motsi aka fito har nayi zazzabi na yunwa karkashin gadon aka fito sai aka koma ta kan zazzabin ta gangan kuma na shige karkashin gadon nan saboda kawai na ga gobe akwai makaranta oh yanzu kage ya gagani Allah zai. To kage ni. To yanzu zaka ga yara ƴan ƙanana haka in ka ce masu suka tambaya su da kansu za su ce akwai makaranta gobe wani in ya tambaya aka ce mama akwai makaranta gobe aka ce akwai makaranta ce inna lillahi wa inna ilaihi. Yadda ka sanya haƙi haka yake ganin gobe za a je abiye mai ba za a biye mai ba haka za a ta lallashin shi kuma kana da muhimmanci kai zaka lura sosai a cikin gida sai da bada misalin nan yaro yanzu in bai son zuwa makaranta shi maman shi da take sa shi zuwa makarantar nan kullun tana tare kullun suna tare tana sa shi zuwa makarantar nan ganin ta yake ma kamar wata zaluma ba ta son shi to radda ya ga kai ma ka ce makaranta aka ce gashi fa yana kuka ba ka fito ka ce kai makaranta kai fada daga nan sai ce kai abun nan da gaske ne wa in ho mutum bai yi shi ba ashe ashe wannan wani daga nan ba zai ƙara cewa ba zai makarantar nan ba tun da yaji ashe habba ba yayi magana saboda shi da a galabi ya gani yake yi daga famaman shi to in an shanya kowa to sai baban shi radda ta baci ko laifi aka yi mai zaka ga ana ta yana ta fadi cin radda ta baci sai ce to fa zai gaya ma baba kaga ƙarshen magana kenan to radda ya ga baba da kanshi ya ce aje makaranta sai ya ce ka ashe aikin nan babba ne mun boni to da ka dole sai an yi tunda habba ba ma yace sai an yi ashe abun nan dole sai an yi ashe ba mamace kadai take ta sai aje abun nan to da gaske ne kana yi mai magana kai mai tsawa wani daga nan in ya mike shi kenan to shi yaro kuma na sha maimaita mana maganan nan ya tashi yana karami yana yin daidai komi shine abun mamaki amma ya baude yayi nan a taro yayi nan a taro yayi nan a taro shine dabi'ar yaro saboda haka kada a gaji ayi kuma ayi addu'a ayi kuma ayi addu'a ayi kuma ayi addu'a wani kana nan in Allah ya yi maka tsawon rai Allah ya taimake ka yi shiru wata nan sai ya dawo ya baka hakuri
waɗannan abubuwan da aka yi ta fama da shi sai Adawa ya bada hakuri ya ce ayi hakuri a yafi mana abubuwan da muka yi baya mun san mun muku ba daidai ba amma a yafi mana waɗannan me ya kai haka ba ka an gama ba ta saboda haka mu yi kokari mu bada muhimmanci kowa ya iya daidai abin da za a iya kada ka dau danka ka kai makarantar da ka san ba za ka iya ba dan kaga su wane sun kai nasu wurin kai dai kai iya kokarin kai zama ka sama masa inda shi ma yana zuwa ana yin karatun nan ana yi abin nan daga Allah ne mu nan yawancin mu LA muka yi amma Allah ya sa muka dan fahimci abin da muka fahimta yaran masu kuɗi suna makarantar su yanzu dan da dai da can babu ma amma ko yanzu kaga waɗannan wannan makwabcinka kuna gida daya wannan ya kai nashi can wannan ya kai nashi can wannan ya kai nashi can kai ma ka tashi ka kalli inda zaka iya kai naka ka kai shi kada ka ce ai makwabtan ko ba taka ta ce ita fa so take yaran can sai an kai naka can wurin tana ji yadda yaran ke ta karatu ka ce to abin da za a yi mu yanzu iya nan za mu iya mu kai su sauran wanda ba sa yin ke in kin zo karata musu ku cike wurin a cike wurin abin nan daga Allah ne sabab kawai za a yi in kai sabab din ne Allah ya sa zaka samu zaka samu kowa ya samu daidai karfinsa kada ka kai su inda ba za ka iya ba abin ya fi karfinka to kai su daidai inda kake iyawa gwargwadon hali ka iya biya kuma ka ɗauki abin da mahimmanci ka riƙa biyan malaman nan haƙƙinsu idan kana ba malaman nan haƙƙinsu za ka ga ma suna son ‘ya’yanka ba wai sai ka zo ka ba su kuɗi ba a’a haƙƙin da ake binka ka riƙa biya zama na yaranka kullum kana kulawa da su an ce a sai masa littafi ka saya in an ce a biya kuɗin makaranta ka biya radda ka ji kuɗin ya gagare ka sai ka nemi wata kuma daidai da kai ka ce to gaskiya ba laifi aka yi man ba amma yanzu kuɗin makarantar nan ba zan iya biya nan ba don haka zan canza masu wata makaranta daidai da ni kusa da ni ko kusa da gidanka ko ina ne inda dai ka san za ka iya sauran kuma ka ban ma Allah kai ta'adda amma a ce yara ba sa makaranta suna zaman su ba wadda suke yi ba su sana'a ba su komi a ba su haka nan su ta yawo suna abin nan cikin gari har a ce wa yara mutane su rika cewa wai makaranta saboda haka sai an dau yaro ya tafi makaranta yana tabara ba karatun yana yawo da cikin tsumma da abin nan wai a ce wai shine zai mu bamu san wannan ba a addini wanda ma suke fadin son zuciya suke yi domin ba malamin da zai zo cikin manyan malaman nan kace bai koyi ta'limin muta'allim bai san shi ba ya san shi ya sani a sani ala basira kuma a ciki muka karanta wanda ya kai dan shi makaranta shi ke zuwa yana ziyartar dan yana kai mai abinci ko har wata rana ya ce masa ya daina cin abincin ma kasuwa ya ce ya daina cin abincin saye ya daina wata rana ya zo ya tarar wani abokin shi ne fa Malam Sani ya je ya sawo gurasa ya kawo ya bashi da baban ya zo ya ce ina ka samu wannan gurasan ya ce wani ne ya bashi ya ce ba za ka yi albarka ba ya ce karatunka ba zai ne ce ni da na ɗauki ɗawai ne in rika ciyar da kai da abinci na da komi na ina baka dan karatunka ya albarka ka je ka anso abinci daga wurin wani ka rika ci ka san inda ya samo shi ka ji fa ka san inda ya samo to mu ko yanzu jagwalgwalo fa mutum zai yi ma ya kashe wani ko yayi wata banna sai a ce sai kosai ya sadaka ya ba almajirai ko sai waina ya je ya ba almajirai laifi fa yi babban laifi amma sai ya je ya ba almajirai kuma sakamakon abun kuma almajiran na cewa suna so ana so su yi albarka ta ya za su yi albarka kuma su masu maganan nan Sheikh Abdul Qadir Jailani da muka yi maganan nan yana yaro karami zai tafi karatu neman ilimi mamansa shi ma maraya ne da zai tafi makaranta mamansa ta ba shi dirhami na manta da dinari dinari barakallahu fi dinari 40 ka kalla mamansa ta dauko dinari 40 ta ba shi ta ce ka tafi makaranta sannan ni kuma zan ci gaba da daukar ɗawainiyanka da kaɗi da nike yi ina tura ma kuɗin makaranta haka gama karatu amma ina da wasiya ɗaya da zamma wasiyan nan shine kai gaskiya duk inda za ka shiga kai gaskiya yana ɗauke da dinari 40 ɗin shi ya je ya tarar da ‘yan fashi sun tare hanya aka sauko da kowa aka ce kai yaro koma nan yaro ina ya ga kuɗi shi ko yaro na da dinari 40 ba su sani ba sai su zo su zo wajen manya su caje wannan kana da kuɗi mutum ya ce bai da kuɗi a caje shi a samo kuɗi a ce oh Allah ke kai mutane sun lalace ba su faɗin gaskiya kana da kuɗi ka ce baka da kuɗi ka dan fashi kake ce haka a caje mutane a caje mutane sannan aka zo kan yaro aka ce yaro shi ana ma tunani a kyale shi aka ce kai yaro kana da kuɗi ya ce ina da kuɗi
kana kudi yace ina da kudi har nawa yace dinari 40 suka ce to kai wani irin yaro ne yaya akai kana ganin manya na ƙarya suna cewa ba su da kudi ko mun caje su mun ga kudi kai ba a taba ka ba ana ma tsammanin baka da kudi ka fadi gaskiya ka ce kana da kudi kuma sannan ba haka na har dinari 40 ina ma ka samu dinari 40 yace to shi maman shi ta ba shi dan makaranta ne za ka karatu ne maman shi ce ta ba shi ko maman shi ce ta mai wasiya duk yadda tsanani yayi fadi gaskiya sai suka ce ta wannan yaro sai an kai shi wajen oga aka dauke aka kai shi wajen ogan su shugaban yan fashi aka ce mai ga wani yaro nan mai abun mamaki kaji aka karanta aka ba shi labari sai kawai fashe da kuka shugaban yace yaron nan a ce wannan dan karamin yaro mamansa ta yi masa wasiya yayi gaskiya kuma yanzu yana wurin da maman nan ba ta ganin shi kuma yayi gaskiyan mu kuma Allah ya umurce mu ya hana mu banna Allah kuma na ganin mu duk inda muke ba mu ji tsoron Allah ba wannan yaron ya kiyaye abinda maman shi tace mu ba mu kiyaye abinda yace daga yau ya ba fashi shi ya tuba suka ce to ga dama mu kai muke bi mu ma mun tuba an tuba ta dalilin yaro yana nan mun karanta mu maimaita to sannan waɗannan su zo su ce wai a dole yara sai an dauke su ka zo kana da ɗaba ka san inda yake ba yanzu ran nan fa da naga wani yaron ya ce daga wata jiha yake an gan shi can Port Harcourt ya shiga daga Port Harcourt kuma har ya kai Lagos dan karamin yaro dan cukul Port Harcourt ya je Lagos ko daga makaranta ya tafi makaranta ne shi kuma yaron fa nan zari yake amma ya je Port Harcourt daga Port Harcourt ya je Lagos a Lagos ne aka dauko shi yace shi daga Port Harcourt ma yake yanzu ka ji ma tafiya ta yi tafiya kuma daga nan zariya ya tashi ya tafi ya kai Port Harcourt ya kai Lagos dan karamin yaro yanzu wannan in ya taso a wannan yawan ya saba da wannan abun nan din ya saba da ita yunwa kuna jin fa su almajiran ne fa in suna bara su ce iya yunwa shi ba ta da hankali yunwa ba ta da hankali ko haka suke cewa yunwa fa bata da hankali to in ta saba mun mutun tunda za ta mai rashin hankali shi duk kayan da ya gani nan ba zai waware su ya bugi yunwan nan ba tunda bata da hankali to ai shine matsalan malam da safa fa zaka ga yara yanzu in ka fita lokacin ina fita da asusuba ina zuwa makaranta wallahi da asusuba zaka ga yara yan kanana suna ta banta la bola kawai sun fito suna ta bude bola suna duwa suna ta yayaye a cikin mola ba su da iyaye ba daidai bane haka bai kamata mutane su gan mu a haka ba musuluncin nan fa ba kauyen addini bane addini ne na tarbiya addini ne na adab islamiyya ai ladabi a abun nan su ya za ai kai dalilin zuwa mutun kai ne dalilin zuwan shi duniya sannan ka bashi wulakanta kai iyayenka in ya ki kuma za ka fita hakkin sa wurin Allah za ka fita hakkin sa wurin mutanen kirki dan za su gan shi wata rana ya ƙi su ce wannan yaron babansa mutumin kirki ne ba yadda bai yi da shi bai kirki bai yi ba kaga shi ma wani kuma zai magaya mai fuska da fuska sai ga masa wata rana kaga zai gane cewa ka hakkinka ka fita hakkinsa amma bai kamata mai sako-sako ba alayya ta halib mun koma wani gashi dai muqaddima muke mun koma wani babi daban to mu tafi saboda haka waɗannan bayin Allah za ku gan su marayu ne su amma saboda ba a samu sako-sako ba daga masu yi masu tarbiyya Allah ya sa suka zama abin da suka zama hasali ma in muka koma asali ku kalli yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso ba ku kalli yadda ya zama ta haka wannan ke nuna in dai duniya ce wani sabab bai iya hana ka ka samu wani sabab din in Allah ya kaddara ma shi zaka samu ya fito ko wannan wa ta'allama wannan shine wa huwa imam ya koyi karatu wajen wannan ash-shaykh ay ko hamud bin sulaiman at-tilal wanda yake rahimahullahu ta'ala wa huwa imamu masjidi bal al-balda shine limamin masallacin garin wa kana qari'an mutqinan malami ne wanda yake ya iya karatu sosai a masallaci asalin fa makarantar da ake so ta yi albarka wallahi ko mu ki ko mu so masallaci ne a masallaci ne ake karantar da mutane karatu mai albarka rannan nan sai da muka bada misalin nan mun karanta nan Malam Abubakar muka jero yace lokacin da mutane suke karatu a masallaci sannan yake da albarka yake da lokacin da aka dai aka koma karatun bango sadda za a zo malami na tsaye daliban na zaune ko ba ka bane karatun bango malami na tsaye daliban na zaune
to daga nan sai karatu ya koma ba albarka sannan kuma aka koma da can ana yi ne dan Allah yanzu aka koma dan shahada mutum abin da yake har ya samu certificate ya ki karatu sai ya ga jaraba ta kusai ya iyayen sa in ajraba ta wuce yadda ma littafin abin da yake so ya samu yayi guta sosai a jarabawa ya gama wannan ya zo shahada certificate din shi har yake yi ya buge kowa so yake wani ma ya zama bai iya ba shi ya iya wani karatu ne wannan kana so kai ka iya ma wani kada ya iya saboda ka buge shi ka samu kwalin da shi bai samu ba ko ba ka bane to daga nan sai mi sai abu ya lalace so da ka sai ka ga abun nan nan so amma da can ana zuwa karatu aje zaman da zaka yi gaban malamin ma sai da ka koya ma yadda zaka zauna gaban malaminka kana girmama abin da yake fadi kana girmama shi shi din da yake fadi saboda abin da yake fadi kana darajanta abin kana ganin girman sa yana fadi a zuci kana jin sa kana kallon shi yadda yake in an kawo wani wuri ya mai kuka ya nuna ma muhimmancin wannan abin ka rike shi ya gaya ma addu'a ya gaya ma wani abu ya ce wannan ka rike ya baka misalai na abin nan ba amma yanzu ba ya ai gardama ma kaga na ma ai gardama ma to saboda haka kaga daga nan sai zaba yaya karatun da za a ce ayi malam na tsaye kai kana zaune a matsayin ka na dalibi ko ba ka ke yi bane to mu duk mun je mun gani ai malami yana zaune bai yana tsaye wani malamin ko kujeran ma bai da ita a bujin ba wai ma an sa kujeran ne in ya gaji bai wani sai in ya gaji kawai raba kafar shi ya zauna bisa tebur ko window yawa ko window wurin zaman shi daga tebur sai window in ya gaji ya gaji da tsayuwa yayi maka wani abun yana so ku kofa ko yana jira ayi class work a kawo sai ya nemi wuri dole sai dai zauna kan window ko ya zauna kan tebur su ko dalibai suna zaune kan kujeru masu kyau an gyara an yi musu komai su daliban ne zaune malamin na tsaye wasu daliban ma in suka kai rashin mutuncin su ya kai rashin mutunci malamin in ya cika allan shike daukar dasta ya ta gogewa suna zaune suna kallo wani in ya shigo ajin wani lokaci ba su goge ajin allan sai shi da zai fara kawai ya kalli allan ya ga budu-budu da rubutu ko dai ya sa wani ya ce kai goge blackboard din nan ko kuma in bai haka nan ba shi sai dai ya dauki dasta da abun ne ya ta goge allan ya goge ya gama ya masa rubutu ya rubutu in ya cika rubutun ya cika ya kara duba ya cika ya kara goge nan wurin ya kara yi nan wurin ya kara goge nan wurin ya kara yi nan wurin a can kenan sanda ma abubuwan ba abun nan ba yanzu ko shi ma da ya gane aka yace to kwa sai sai computer ya wuntsulo ya wuntsulo ya wuntsulo ya tura ya je zai wuntsulo abinda zai ya zo abu gashi nan he 20% nashi kawai zai 80% duk kuje ku yi to ya kuma kaga daliban da ake fitarwa yanzu sun iya to so da kaga abun nan nan ga su nan ko wannan kenan to balle ma mu na mu kuma na wanda ma dama ba shi ake so ba ma wancan din da ake girmamawa ana biyan kuɗi ma kudai shi ga yadda yake in aka tashi biya ka je banki ka biya nan ko in kaga an ce an matsa ma maka ka cire ƴaƴan daga wurin ka canza wani wuri to Allah dai ba mu mafita ilimi dai ya lalace abubuwa kam sun lalace ko kuma mun lalata su wa qaddarasa shaykh shi wannan wa kana qari'an wa tawalla al-qada fi baldati aidan dhuriyya ko ai fi mantaqati al-qasim shi ma ya jibin ji alƙalanci ya jibin ci wannan shi wannan alƙalanci a wannan mantiƙa nasu wa qaddarasa shaykh ad-dirasata al-awlawiyya al-ibtida'iyya malan yayi karatun sa na primary fi baladihi bi madrasati al-hukuma a makarantan hukuma irin wancan nizamiya hinaftitahiha ai fi shamiya lokacin da aka bude ta wannan unguwa nasu am 1369 ai thumma akmala dirasatahu sanan ya gama karatun sa al-ibtida'iyya fil madrasati al-faisaliyya ai kuma bi barida am shekara ta 1371 ثم التحق الشيخ بالمعهد العلمي ببريده ببريده دينن كو بريده ني عند افتتاحها اي شي تما عند aka bude wannan makaranta 1373 وتخرج منه يبت daga makarantan 1377 ثم التحق بكليه الشريعه في الرياض sannan yaje jami'a a kulliyatu wannan shari'a fi riyad وتخرج منها يبت daga makarantan 1381 ثم نال شهادة ماجستير سنة يسامو شهيدا ماجستير ناشي في الفقه أبنغرن فقه عام
shekara alif 397 ay bi ataruhi ko bi ataruhatihi allati kana bi unwan wanda shi tafsirin sa da yayi a wannan na wannan yace yayi magana ne ahammul masail al khilafiyya al mabahith al fardiyya fil masail mabahith al fardiyya yayi wannan shine bahas din da yayi akai ko tafsirin shi kenan shine al khilafiyya ko al ahammul masail al khilafiyya fil mabahith al fardiyya ay min jami'atil imam muhammad sa'ud al islamiyya kulliyatush shari'ah وقد طبع الكتاب باسم التحقيقات المرضية في المباحث الفرضية يعني أنا للتاف من التافين ما بنا ما سكوسوسه وكان المشرف عليه أي شيخه الشيخ العلامة وندي إذا ماشيني ما بنا سوابا سوابا يسون شد أبوني ما سوانا يا بوجي تيمي إيه شيني سوابا يزوكو تو شي وندي يديرو تونا شيني عبد الرزاق عفيفي رحمه الله تعالى ثم حصل على درجة الدكتورة سنن يسام وننا دكتورة عام شكما ألف دلي أكد تسعين ترى أي من نفس الكلية في موضع أحكام الأطعمة أبن دي ربوتا حلا وحرمة واستدلالا وترجيحا أبن دي ربوتا كالتابين كنا وقد تبع باسم أحكام الأطعمة في الشريعة الإسلامية شما ونا لتابين ينانا ما سامون أنا سامون شسوسي أحكام الأطعمة fi ash-shari'ah al-islamiyyah mutun yana so ya duba zai samu karatu dan dun littafin da aka ce malami yayi akan wannan irin cewa yayi shi saboda PhD ko yayi saboda masters ko saboda PhD to binciken da yayi ba dan kadan bane saboda littafi ne da za a kira jigajigai su yi ta tambayan shi game da abun abincika da adilloli da komai sai an tabbatar da ba karamin aiki bane dan haka mutun ya samu littafi akan irin wadannan zai ga zai fa'idan to fa'idojin da ba zai same su a littafin da akai kawai haka nan mun basit haka ba ya fito ko al-mabhasu thalith mashayikhuhu sai malaman sa talaqqa al-ilma ala yadi jama'a min ambali ulama'i al-asr malan yayi karatu ya samo ilimin sa a hannun jigajigan malamai zababbu na wannan zamanin wa minhum na daya al-shaykh al-allama al-mufti wal-qadi wannan babban jijjigin malami Abdullahi bin Muhammad bin Abdul Aziz bin Humayd wanda yake ya mutu shi mata wannan ta'un din mata kenan ya mutu shekara 1402 wa kana wannan malami ya kasance ai yahduru ai shi wannan dalibi ya kasance yahduru durusahu fi jami' Burayda Burayda wancan wurin kenan nasu na biyu shine ash-shaykhul allama abdul aziz bin abdullah bin abdurrahman bin baz rahimahullahu ta'ala shima mufti diyar saudiya fi waqtihi wanda shima kun ne san shi shima ya mutu mata 1420 daidai yanzu yana da wajen shekara 23 da rasuwa mala lajikansa rahimahullahu ta'ala ya fito ko na uku ash-shaykhul allama muhammadul amin bin muhammad al-mukhtar ash-shanqiti rahimahullahu ta'ala sahibu wanda shi ya rubuta mana wannan littafi na alqurani mai albarka wanda ake cewa adwaul bayan fi idahil qurani bil qur'an wannan yana nan littafin tafsiri ne ya danganta ga irin wanda mutum yake da shi akwai mujalladi 10 akwai sama da haka akwai ƙasa da haka manya manya ana ta karantawa suna nan sai mutum ya shiga sai dai kawai waɗannan suna da bukata abubuwa aiki da yawa domin dole sai mutum ya samu ilimin usulul fiqh sannan zai iya fahimtan abinda ma malami yake nufi amma yayi aiki babba ana kafa hujja da shi a wannan zamani kusan ba a samu wanda ya wuce shi ba ga wannan bangare yayi aiki matuka shi ko ya mutu 1393 rahimahullahu ta'ala sai ash-shaykhul allama abdurrazzaq afifi wanda shine ma yayi masa abinda can ko shi kuma ya mutu 1415 rahimahullahu ta'ala sai na biyar ash-shaykh salih bin abdurrahman bin ibrahim assis ko as-sakiti as-sakiti shi kuma ko shi kuma wannan shi ma ya mutu 1404 rahimahullahu ta'ala sai ash-shaykh salih bin ibrahim bin muhammad ay al-balihi shi kuma shi ma wannan ya mutu 1410 daidai rahimahullahu ta'ala sai na bakwai ash-shaykh abdullahi bin Salih bin Abdurrahman al-Khulif ay Khulaifi shi kuma shi wannan ya mutu 1381 rahimahullahu ta'ala sai ash-shaykh Ibrahim bin Ubayd bin Abdul Hasan shi kuma ya mutu 1400
da 26 rahimahullahu ta'ala na Abdul Muhsin ko Abdul Muhsin eh gaskiya ne Sheikh Ibrahim bin Ubayd bin Abdul Muhsin sai Sheikh Hamud al-Aqla shi kuma wannan shi kuma ya mutu 1422 rahimahullahu ta'ala sai na goma Sheikh Salih bin Ali bin Sulaiman An-Nasir shi kuma wannan ya mutu mata 1406 rahimahullahu ta'ala yace wannan dukan su jigajigai ne banda wasu can wannan wannan su ne manya manyan sanannun malamai wanda ya karatu a wurin sa kun gani shi yasa kullum muke jawo hankalin mutane su lura ba wai faduwa bane ka jingina kanka jikin malamin da kai karatu daraja ne amma wai mutun ya zo ya bugi kirji ya ce wai shi bai da malami to maukaci ne shi kau domin aina ya koyo maman shi ta haifo shi da karatu kudi ma ba ya gadan su balle balle karatu ko kudi an yo gadan su to na wani katar ka gada amma babu ta haifar da babu ta haifar da akwai ha ba mallam ina so da haka kuskure ne tun yazo ya ce abun nan ne kuma kana bin shi zaka ga illan idan yace bai da malamin kuna tafiya kana kallon shi in kaga yadda yake bandan bandan zaka ce lalle mun gano illar kaurashin malami tunda zaka ga yana ta shirme ka abubuwan da ya kamata a ce ya gane yanda zai gabatar da su kasancewa bai da malamin kuma yana ma shirme haka kai kana da hankali sai kai watsi da shi kawai dan duk magabata dai in ana maganar su ka kalli dai hadisi fa ku dubi mutumin da zai ruwaito hadisi tsallake mutum fa dai zai yi cikin malaman nan amma ya zama masa illa tunda ya tsallake malamin sa guda daya ta wanda aka jiyo hadisin wurin sa a ce wannan hadisin mursal ne wa mursalun fihi sahabiyun saqat da an ce guda daya babu a ciki a ce ya zama mursal daga ne ya samu illa to sannan mutum ya ce shi bai da malamin kwata kwata to ya aka yi samu shin hauka ne wannan shine abun nan din su ko kuma mutum ya ce shi ya ma gama karatun kwata kwata to in dai ka gama karatu duka karanta littattafan da malaman suka rubuta kaddara ma ka iya ganewa to je waɗanda gare ka kai ta karanta ka gama karance su duka littattafan da ka tara kuma wannan wasu wane ne kuma littattafan ma in mutum ya ce bai da malami littattafan da yake karanta shi ya rubuta su ko baban shi ya rubuta su baban shi malamin shi ne in ma baban shi ne ya rubuta littafin yanzu yake karanta ya gane abin da baban shi ya rubuta to baban shi ya zama malamin shi ko ko ba haka bane to sau da haka wannan kuskure ne sosai kamata ta lammaz ash-shaykh ay wa akhwa wa akhadha al-ilm kamata ta tada ko ta talammaza ai shi wannan shi malam wa akhadha al-ilma ala adadin min shuyukh al-azhar shi yayi karatu a wajen da yawa daga cikin malaman azhar الوافدين للتدريس في كلية الشريعة في جامعة الإسلامي وأن سوء أنا قاسو سدقة كان وافدين ما لما أظهر إتا أظهر تنادى ما لما وأن الدولة سيدي تربى ما دونيا سبو دي يوان سيا كي يوا وأن دسكي أبرني دو وأن دسكي أقوي حاصل ما أبو نفر كودا سكي أجكين برني إدان سيف يي لوكا چن كما إرن لوكا چن زافي سيا قاشي ما لما دسكي برني سو سيا كي سو قوي sai a kwaso kuma wanda suke kauye sai a shigo da su birni su ma su ga yadda birni yake su ga yadda tarbiya take su karanta har su yi waɗannan watannin kuma sannan tabiya su ta taimake su ta yi masu abubuwa da yawa waɗanda za su ji daɗi da suka zo nan wurin abincin su da komi nasu da abin shan su da mota da za ta rika zagayawa da su duk ba su ake har wannan lokacin ya kare sai kuma su koma kauyen su ci gaba da abin nan ana ganin wannan ana yi to za su samu malumat sun zo sun haɗu da malaman azhar da suke birni wani dama ya san birnin saboda nan yazo yayi karatu amma da ya gama karatu tun daga ne koma kauyen su wasu kuma ita azhar ta riga ta je ta yi makarantu a kauyukan su anan suka yi karatu basu taba zuwa birni suka zauna a matsayin mazauna birni ba sai su yi to kuma abun yayi yawan da har ma ba zai yi ba haka din ba zai isa ba dan haka wasu kasashe sai su nemi sai su dauki malaman sai su tafi can kamar yanzu misalin ka kalli Dr. Yusuf Al-Qardawi ai dan Misr ne amma ai kaga ba can yake zaune ba yana jami'ar Ummul Qurama da abun din sa da wurare da yawa zaka ga manya-manyan malamai zaka gani kamar irin su Sheikh Wahid Abdul Salam Bali dauka su ake ba su je can ma su zauna su dinga yin muhadarori suna abun din karatu tuka da ake yi suna zuwa suna zaune can sosai da yawa malama Zahar to shi malam ya samu wannan dama a daliban da su malaman da ke zuwa daga Azhar su je can kuma jami'a Islamiyya yayi karatu wurin wasu da yawa wurin المبحث الرابع شي تلامذته سيشي كما تلقى عنه العلم جماعة
man jama'a da yawa sun yi karatu a wurin sa min ambal wa asharil ulama daga cikin zababbu kuma mafi shaharan malamai wa tullabul ilmi fil asril hadir a wannan zamani yanzu minhum asatiza fil jami'a daga ciki akwai malamai a jami'oyi wa qudatin da alqalai wa a'immatu masajidin limaman masallatai muntashiruna huna wanda suka yadu anan da yawa wa hunaka can da can duka linashril ilmi wa da'wati ila Allah ta'ala المبحث الخامس مكانته العلمية والاجتماعية matsayin sa na bangaren ilimi da kuma na zamantakewa da mutane amila mudarrisan fi madrasati baldatihi ashai wannan ashamasiya ya zama mai karantawa a wannan makaranta ta garin su sannan thumma mudarrisan fil ma'had al-ilmi bi buraida sannan ya zama malami na karantawa na ma'had na ilmi da aka yi makarantan a wancan buraida ثم مدرس في كلية الشريعة برياض سنن يقوم هنا كرنتوا جامعة الشريعة برياض ثم مدرس في كلية أصول الدين دك ونن ثم مدرس للمعهد العالي للقضاة وأستاذا فيه يزمكوا شيني شو جباما مديرني للمعهد العالي تونت نما كرنت مكرنتن القالي داكي أستاذا فيه ثم عضوا سنن يقوم شي ممباني في اللجنة الدائمة العلمية والإفتاء ga wannan cibiya ta dindindin ta bangaren magana ilimi da bada fatawoyi wa udwan fi ayati kibaril ulama sannan kuma ya zama jijjige ne member ne shi a wannan manyan wato cibiya ta manyan malaman kasa wa ma yazalu ai fi ko fil mansibina har yanzu bai gushe ba ciki wanda ake masu matsayi a nan wurin wa sharaka fil adidi min mu'tamarat sannan kuma yayi musharaka a wurare da yawa a manyan taruruka da ake yi na musulunci daga ciki akwai rabitatu shababul muslim al-arabi shi yana nan ciki wa shababul islami fi gharbi afriqiya sannan kuma dalibai matasa a afrika ta yamma shi ma abun nan fatana yana ciki sannan wa da'watul islamiyya fi gharbi afriqiya wa da'watul islamiyya wa risalatul masjidi sannan wannan kuma wannan ko والدعوه الاسلاميه ورساله المسجد kenan wannan والشباب الاسلامي اي في غرب افريقيا والدعوه الاسلاميه ورساله المسجد ko وعين عضوا an sanya shi an nada shi a matsayin member fil ishrafi ala توجيه الدعاه في الحج في لجنه الاشراف ko وعين عضوا an sa shi ya zama member fi لجنه الاشراف ala توجيه الدعاه في الحج a cibiyar da ke kulawa da masu fuskantar da mutane a aikin haji an sashi shine shugaba walijnati muraja'ati muallafati muqarrar al-aqida lithanawi al-mutawwar sannan aka sanya shi kuma shine jagora mun ma gani mu a cikin wannan littafin na tauhidi da muka karanta a gan shi akwai fawzanul fawzan ciki ayi kitabut tauhid ma na shi ma mai muqarrar na muqarrar an sashi shine shugaba na lura ko tantance littattafan da ake rubutawa na wanda ake amfani da na syllabus na makaranta musamman bangaren aqida idafatan ila musharakatihi almutaaddida fi suhufi wal izaa wal muhadarati al amma banda ma kuma inda yake yana bada gudunmawa mai yawa aya al mutaaddida fi suhufi a wajen takaddu jaridu sannan kuma wal izaa da kuma gidan radio wal muhadarati al amma المبحث الثالث مؤلفاته وآثاره العلمية ربوچ ربوچن دي لكما قدموا دي باير بانغانا علمي ينا دل تتفاي دقا چكين لتتفانسا أكوي كتاب إرشاد إلى صحيح الإعتقاد والرد على أهل الشرك والإلحاد بالتابي نيبا با أي كي تكي كما سوسي سننا أكوي الملخص الفقهي وننا دقاية أهمية wannan littafin mulakhasul fiqhi mutai dauka shi da kai shi ma zai iya karanta amma zaka hararo wasu matsaloli na fiqhu dan ya tara masail da yawa ne sai samarin su a littafin yana nan muna da shi wasu abun kawai kada wuta kwazo littafi ne kawai illa ya ka abu ne da kanewa zaka samu in kuma ya dame ka kanewa baka samu ba zai ka zo nuna ma ni ma in ce gashi ka gan shi nan to akwai shi muna da shi abun nan ma sannan al-ilam ay bi naqd kitab al-halal wal-haram ya yi littafi saboda kun san littafin al-halal wal-haram na Dr. Yusuf al-Qardawi akwai mushkiloli da yawa a ciki matsalar littafin shine
shi malamin ya rubuta littafin da larabci, aka fassara littafin da turanci. To sai su kuma malamai yawanci wanda suka yi raddoji da larabci suka yi raddi. To su kuma ƴan boko sun yi wop da na turanci sun rike. Kurakurai na ciki da yawa su kuma ba su iya karanta na larabci balle su ga gyare-gyaren da aka yi a cikin littafin. To sai ɗan boko ya zo ku yi tagardama da shi, ya ce shi ya karanta a cikin alhalal wal haram, ka rasa yadda za ka yi da shi. Kun gane abin da nake nufi? Eh wala malawa wai gane wa ka girgiza kai eh ba ka gane ba ko eh to ai da gani na gane wa ganin ba. Asalin littafi ne aka yi sunan shi alhalal wal haram na fil islam, shi Dr. Yusuf al-Qardawi ya yi shi. To gaskiya a cikin littafin akwai inda shaidan ya zazzamar da shi da yawa, ya yi wasu fatawoyi waɗanda malaman duniya ba su yarda da fatawoyin nan ba, an yi saɓani da yawa a kai. Daga cikinsu har da maganan wannan ƙarin gashi da aka yi ta rigima a kai, wanda mutane sun je sun kuma a ciki suka ɗauko bayanan da ya bi hadisin da ya magana kada a yi gaje-gaje da hadisin a cikin abin nan ɗinsa, ko kuma shi wanda ya so ya tabbatar da abin ya bi, kuma hadisi ne ingantacce an yi magana a kai shi a abin nan ɗin shi. To sai malamai su kuma da ya rubuta da larabci, sai wasu suka yi sauri suka ɗauki littafin suka fassara shi da yarurruka daban. Na dai san na turancin, amma dai a cikin abin nan ɗin shi zaka ji an ce an fassara shi da yarurruka ba guda ɗaya ba. To na turancin da aka fassara shi da turanci, to waɗanda suke da ƙoƙari wajen addini namu mutanenmu sai suka yi sauri suna da na turancin sai suka karanta. So sai ku zo ku riƙa gardama da su. To su kuma ba su san cewa shi da ya gama littafin da larabci ba, domin kullum na sha ba ku misalin nan, jami'o'i ko na nan ƙasan da muke da su, da higher institutions da muke da su, idan ka tafi jami'a ko ka tafi manya-manyan highliners makaranta inda ake, to akwai fa jiga-jigai a wurin nan, masana waɗannan abubuwan a ciki, amma su ba su cika huɗama da mutane ba. Su zamansu da suke yi suna zamansu ne a cikin jami'a a matsayinsu na masu ilimi. Kamar yadda kuka san sojoji sai su zauna a barikinsu, idan sojoji na shigowa cikin civilians ganin su fa suke su daban su daban. To shi yasa ba inda ya dace da soja sai ya zauna a bariki cikin ƴan uwan shi, kullum abin da yake gani ƴan uwan shi, in akwai wani abu a goge shi ya goge, bai ji tsoro bai ji tsoro, dan duk cikin ƴan uwan shi yake irin waɗannan irin shi. In yana shigowa cikin civilian suna ganin zai ɓaci, training ɗin nan da aka koya mai zai ɓata wasu abubuwa. To haka malaman jami'a suke, duk inda ka sani manya-manyan makarantu polytechnics ne ina ne, da can ka'ida shi yasa ake masu gidajensu kusa da makaranta, su ba sa shigowa su yi ta hudda da mutane saboda su masu ilimi ne ake abin nan ɗinsu. To haka jami'a take, malaman da ke jami'a agalabiyansu masu ilimi ne, suna da ilimi sun san wannan abubuwan da suke yi, ba sa yawan surutu. Ko hira za a yi da su a rediyo sai an shirya sosai, ba sa zuwa su zo kaga an ɗauko malami daga jami'a ana hira da shi kuma bai san abin da yake faɗi ba, zai wahalar gaske ba zai yadda ba, kuma ƴan uwan shi malamai ba za su yadda ba ma. In ma an zo ana so a yi hiran sai an zaɓo wanda ake tunanin zai iya wakiltar jami'an da kyau, sannan a ce shi ne zai je wannan hiran, saboda ya wakilce su kada ya ɓata sunan jami'a. To in kana so ka gane rubutunka ya yi, to yi rubutu ka ba su. Kuma ku gane wannan ne ni ba. To in kai rubutu ya shiga jami'a, kaga ya fito lafiya lau, ya shiga wajen masannin nan ya fito lafiya lau, to a cira ma kai aiki. To shi yasa in mutum malami ne, in yayi rubutu ya shiga gaban masanan rubutun nan, malamai kaga rubutun nan ya fito, to gaskiyan magana yana da gayatu a hammiya. Shi yasa kaga dazu da muka yi maganan wanda ya rubuta thesis ko ya rubuta wanda ya rubuta abin nan ya je ya yi PhD ko ya magister ya yi research din shi, ai ya bi gaban jiga-jigan littafin ya dawo ko. To in aka buga shi amma har suka ba da shawara, wasu su da kansu ma suke ba da shawara cewa wannan littafin ya kamata a buga shi. To in aka buga shi zaka ga ma'lumat din da zaka samu ciki ba wasa bane. Ya fito ko? To shi waɗancan da suka zo, shi Dr. Qardawi da ya rubuta littafin sa da larabci, mafi yawancin waɗanda suka karanta littafin jiga-jigan malamai su ba turanci suke ba larabci suke yi, don haka sai suka ɗauki littafin suka baje shi suka yi bayani aka yi raddoji masu ƙarfi a littafin. To ba wannan raddojin da aka yi kuma na turanci, kun gane?
da aka ya gama littafin shi an fassara da turanci ya shiga hannun mutane malamai sun yi raddoji kuma sannan raddojin ba fassara su da turanci ba aka maida abin nan raddi akan wadancan abubuwan nan shi yasa abinda dai nake so in ce shi kadai yanzu bai isa ka karanta shi ya zama hujjoji tunda an mai raddi sosai sai ka bi wasu daga cikin raddojin ka karanta yana da wanda yana shi sosai sosai Salul Uthaymeen yana da shi ma nashi al-halal wal haram din ina ma da shi wanda yazo ya koma ya kalli wancan yayi nashi rubutun ya warware wasu abubuwa dake ci to shi ma wannan Fawzanul Fawzan haka yayi saboda akwai batsaloli a cikin littafin dole ne sai an kalli wadannan abubuwan kamar yanzu wancan littafin da yayi magana la tahzan kaga shi ma an fassara shi don't be sad aka zo aka abun din sa to shi yayi taka tsantsan wajen rubutun sosai wajen abun nan dinsa saboda haka zaka ga rudud akai shi ba abun nan ba sosai saboda malamin yayi kokari kuma shi malamin zamani ne dan haka ya san in ya saki littafin nan yanda za a hadu da jigajigan zamani su fasa fasa da aikin nan zaka ji wannan zai karanta hankalin ka kwance amma indai al-halal wal haram ne zaka karanta amma ka nemi kuma wanda akai masa abun nan ne ka karanta kamar yanzu ne in ka kalli abun nan in ka kalli fiqhu sunna la na sayyid sabiqo kaga albani da ya tashi yayi masa raddi yayi tamamul minna ya matsayin ya abun nan din wasu abu sun cakusa saboda dukkan su suna raye lokacin albani shi sayyid sabiq sannan yana raye shi kuma albani yana raye dan haka da yayi mai rudud sai ya tura mai yace mai wuri kaza shi kuma ya turo yace a sam yace waɗannan hadisai da albani ya da'afa a cikin littafin sa sahihai ne ga dalilai aka zo aka ce to sahihu fiqhu sunna aka yi aka faɗi gyare-gyaren da wasu malamai suka yi da kuma shi kanshi albani da shi kuma sayyid sabiq ya turo cewa wasu hadisan da ya da'afa masa da dalilai kaza ya nuna shi bai mulahaza akan waɗannan abun ba saboda haka ingantattu ne shi albani da ya ga maganan da gaske ne sai kuma yayi littafin sa aka ce tarajo da albani da yayi akan wasu maganganu da yayi ko akan wasu littattafai da ya rubuta ko akan wasu hadisai da ya raunana shi kuma yayi littafin mujalladi biyu to in ba hada su kai duka karanta ba za ka zo ka shiga cikin rikici sai dai ko wani abu in ka gani kai shiru ka ce baka sa abin da malamai suka ce ba ko kuma ka dauki wanda malaman da suka hango duka wuri biyun suka hango wadancan sai ka dauki sabon littafin suka karanta ka huta kai ba sai ka je ka sha wancan zagaye-zagayen da rikicin ba dan na malamai ne wannan shi yasa kuka ga Sheikh Usman bin Fodio yake cewa gaskiyar magana mutane am na mutane a kyale su wajen koya masu ibadoji da tasbihat da tahmid da kauran azkar da sauran abun nan yafi sauki a bai rikici na sabani na masail ga malamai wanda ba zai iya bincike ba ba zai iya shiga cikin rikici ba amma kan mutum ya shiga rikicin da ba zai iya fitowa ba ya fito ko naga kada ka karanta fiqhu sunna shi kadai ka ce ka gamsu da komai na abun nan kaka karanta kuma tamamul minna ka ce ai duk ka rusa kuma abun da ke cikin fiqhu sunna sai ka nemi sahihu fiqhu sunnan ka karanta sannan kuma ka nemi taraju na albanin da yayi inda wasu hadisan da ya rurusa can ya abun nan din su a iya fahimtan shi a wancan lokacin ba da gangan suke ba hawa ba ne na eh fahimta na sayyid sabiq eh yana na cikin littafin sosai yanzu ba kuma albani da shi da uzaimi Allah ya musu rahama eh amin sun yi abun nan kuma uzaimi ta dauki littafin sa na fikirin ta eh eh sharhul mumta nashi eh sayyid sabiq ya sun saba ba fahimta shi eh eh amma wajen tahqiqi dukkan su suka yi bayan kuwa kun shi malamin su ai ba karamin fa aiki ba malamin nan to amma yanzu ma rikicin yanzu mutun da yake da fiqhu sunnan a daga hannun gani to mutun da kuka samu kirga wanda da kanka doctor ka gani ga ɗaya ta a ƙarshen bango mata ko ɗaya ko namu ma ba su ce ba idan ba su namu a ba su namu kenan na ga masu namu guda ɗaya sai wa to ga yanzu mutum riga mutum ma ba su fi ba mu kai goma ba wai lissafi ba ba kai goma ba kaga babu da ta rikici akan babu
gaskiya ba da gaskiya muke waje ba wallahi da gadi wasu gaskiya ba dadi aka ji ba wallahi da daga hannuwan nan ya kasu kenan a maganar fiqhu sunna ban ban ji dadi ba saboda ku kalli yawan yanzu nan kimar ta muka gani mun kai mu nawa to fiqhu sunnan nan kuma yana daya daga cikin littattafan da suka kawo abubuwan da in ka shiga ciki kana ganin maganar ibada sai ka sha mamaki dan abin da baka tunani ba karamin aiki ba malamin nan yayi aiki babba yayi littafin nan mujalladi 3 tun daga tsarki ya fara har zuwa abun nan yazo yayi maganar sallar ibada yayi maganar ibadoji duka yazo yayi maganar hajji yayi maganar duka abun nan yazo a ce kuma na abun nan ba arkan duka ya hada yayi maganar tun daga farko ya fara har zuwa ƙarshe a ce bamu da shi kuma kai gaskiya aiki bai yi ba kuma hadda yan boko in zo hadda turanci an yi shi in ma mutu wani zai ce ai larabcin ne matsala hadda da turanci sadda na turanci an yi shi an fassara shi da turanci da abun nan din sama to gaskiya a dage a samu akwai malumat sosai a cikin littafi akwai karatu sosai wanda mutum wasu abubuwan za ka karanta da kanka ka ji yadda abubuwa suke akwai na turanci ma an fassara shi da turanci tuntuni ma ba tun yanzu ba saboda fa'idar da yake da ita na'am ya dade sosai ya dade da aka fassara shi da turanci to saboda haka waɗannan abubuwan dai ana dai abun nan ne saboda mun rika samu abu wato gaskiyar magana muna da sakaki ne wajen karatu ba ma san karatu ne matsalar mu kenan ba ma san karatu mutum zai iya cin awa 3 yana hira amma bai iya cin minti 30 masu kyau yana karatu to walle kuma hada da rubutu ai wannan shine babban matsalar mu ba mu san karatu ba mu san rubutu amma muna son hira wannan shine dabi'a mu yasa yaran mu koma a makaranta su ma tunda sun san yadda iyayen suke ana zuwa malami ya ce mutum ya rubuta ya faɗi hobby din shi sai ya ce sport sai ya ce hira sai kawai shi ya wani ya shi kawai abun nan ne amma wanda za su ce karatu zaka in ka kirga zaka yan kadan ne ba daidai bane kuma haka to mu ƙara sa da'una ina ne saboda haka yana da littafi wannan wanda yayi a ko sannan wa huwa risalatun ai doktora ahkamul ataima fi shari'atil islamiyya mun yi magana shi can baya wa huwa risalatun doktora nashi li tahqiqil mardiyya fil mabahith al fardiyya akwai shi at tahqiqatul mardiyya shi kuma fil mabahith al fardiyya wa huwa risalatun ana magister dashi sannan al irshadu ila tawdih masail azadi na ittihafu ahlul iman bi durus shahr ramadan yana da shi sannan al-ijtihad sannan bayanu haqiqatut tauhid alladhi ja'at bihi ar-rusul yana da shi sannan bayanu ma yaf'aluhu al-hajj wal-mu'tamar wa tanbihatun ala akhata'i yartakibuha ba'd al-hujjaji yana da shi sannan al-bayanu fi akhata'i fi ba'd al-kuttabi dai sannan at-taqib ala ma dhakarahu al-khatib litabini at-ta'liq al-mukhtasar al-mufid ala kitabi at-tauhid yana da shi wannan nashi wannan mujalladi 3 ne mako sannan tanbihat ala akamin takhtassu almu'minat akwai wannan har ma mun karanta shi da mata littafi ne mai ban sha'awa wannan yayi ma mata bayani sosai illa ya ka wata kila ma mu damu maimaita shi dan waɗanda muka yi da su can yanzu ba su nan kuma littafin ya dade mun yi shi nan ganin yanzu ya kusa shekara 10 da mun karanta littafin yamma yana da matukar muhimmanci mun karanta shi da mata tun daga bango har zuwa bango littafi ne mai fa'ida matuƙa ka nema kai ma ka karanta ma yanzu da kanka ko kuma ku nema tanbihatun ala akamin taqtasul mu'minat littafi ne mai kyau sannan at-tauhid sannan raddu awham abi zuhra fi haqqi shaykhul islam ibn taymiya wa shaykhul islam muhammad bin abdul wahhab sannan rasail fi mawadi' muktalifa sannan ar-raddu ala shaykh as-siyabi wato fi taqibihi ala fatwa shaykhina abdul aziz bin baz sannan az-zakatu shar'iyya wa hukmiha wa hukmu tanawil al-maita sannan az-zakatu shar'iyya wa hukmi al-luhum al-mustawrida naman da ake shigarwa can ash-shababu ay dawruhu wa mushkilatuhu matasa da gudunmuwan su da kuma rikicin su abinda suke fama sharhul aqidatul wasatiyya shi ma wannan yana da kyau nashi ya saukaka aqidatul wasatiyya maimakon mujalladi biyu kamar yadda Nasalu Luthamin yake shi kuma nashi mujalladi ɗaya ne mai kyau wanda ya kawo abun nan din su yayi bayani sosai sai anatul mustafidi fi sharhi kitabit tauhid shi ma nashi yayi
sai Adiya'u Al-Lami' ma'al Ahadith Al-Qudusiyyah Al-Jawami' littafi ne, sai Fatawa wa Maqalat na Al-Farq bayna Al-Bai'i war Riba fi Shari'ah Al-Islamiyyah, sai Al-Fiqh Al-Akbar shine yayi magana kan wannan abun nan din, yace Al-Khatabu Al-Khutab Al-Minbariyyah fi Al-Munasabat Al-Asriyyah, shi ma wannan yana nan kudubobi ne, in kai liman ne in ka samu wannan ka huta dan kawai da ka kwafa kawai ka je kai ta zuba kuduba, yana nan na kuduba ne, yana nan ana samu, ina ma da shi kuduba mun bumbariya. Sai Majmu'at Ar-Rasail wa Fatawa nashi, sai Muktasar Ahkam Al-Janaiz nashi, sai Muhadaratun fil Aqidati wa Da'wa, sai Ma'ana La Ilaha Illallah wanda mun karanta shi ma ko, wa Muqtadaha wa Atharuha ay fil Fardi wal Mujtama, in ba ku manta mun karanta wannan ko. Sannan sai min mashahiri al-mujaddidin fil islam, yayi bangana kan wannan, sai al-muntaqa min fatawa shay salihul fawzan al fawzan, sai al-wala wal bara fil islam, wannan mun san wannan ma muna ta fama da shi yanzu ko. Sannan li shaykh wa wali shaykh al-adid min al-kutubi wal buhuth war rasail al-ilmiya, malan yana da wadannan dama mu wannan amaluna ko amaluna fil kitab, mu mai muka aikin da muka yi ma littafin ko ya kare lokacin na zamu wancan da mun zo mu gama da wannan, ya zama mun san mun fada cikin muqaddimar malaman to ba shi haka nan mu yi la ilaha illallah. Sai amaluna mu dai su abinda malan suka yi cikin littafin game da sharhohi da karin bayani da suka yi. Sai tambihul awwah bi fadli la ilaha illallah, oh ina muke mun kai wa 80 al hadi wa 80 hadisi na 81 a wannan bangaren wa wadannan. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كوجي wannan magana tana da gayatu ahammiya, na maimaita maganan nan mirara wa tikraran amma yau ga tana al-littafi sai mu gani mu ma da kanmu tana da matukar muhimmanci. Kuma wannan kullum mu dai muna maganan cewa mu yi kokari mu saba ma wadanda ba sa zuwa makaranta, kullun karatu idan ana yi kada kai da manufin wai kai nawa je kake hari, a'a mu din ma masu zuwa makarantar na gida mu ne awwalan, sannan kuma wanda sakon zai isa mawa wani wuri, haka ne ko. Aka ce iftatahu ala subyanikum awwal kalima la ilaha illallah, aka ce ku buda ma yaranku lokacin da za su fara magana ku fara lakkana masu wannan kalma ta la ilaha illallah. Sadda yaro ya fara magana ko ga bakin shi ya bude ya fara fadin kalmomi, to ayi kokari a nuna masa ya rika cewa la ilaha illallah. Kada mu bari yaran mu su bude baki da waka, kada mu bari yaran mu su bude baki da shirme, a'a tashin farko sadda kaga yaro ya fara fadin kalmomi to ayi kokari ko maman ce ko kai baban ne, in ko aka samu biyu ma abu ya kara karfi, ya zama na maman na yi kai ma kana yi, duk sadda yazo wurin kai yana tsalle tsallen nan yana wasa wasan nan ka rike shi yana wasa wasan nan sai ka ce mai la ilaha illallah fadi, yana ji kana nan zaka ji ya fadi wataran wataran, in yaro ne da yaga ka kalle kawai da kanshi shi ma sai ya ce la ilaha illallah kafin ma ka ce mai. Yaro sadda yake karami kaman aku ne, kaman aku yake, ku gane maganan nan, yaro sadda yake karami kaman aku yake, duk abin da yake ji shi yake maimaita ba tare da ya gane ma'anan ba, ba ruwan shi da ma'anan, abin da yaji kuna yawan maimaitawa shi zai rika fadi, abin da yaji kuna yawan fadi shi zai rika fadi, shi yasa na ce mai kaman aku, aku shi ba ruwan shi da me kuke fadi, duk abin da yaji yana yawan maimaituwa gidan nan shi yake rikewa. Na gaya muku na zauna wani gida da aku yake, shi akun nan duk sunayen yaran da yake ake ji ana kira gidan nan ya iya, duk motar da ake tada a gidan nan ya iya kukanta saboda kullun yana jin wannan ya tada tashi, kullun wannan ya tada tashi, kullun wannan ya tada tashi. To kuma ni a gidan da muka zauna ni ne namba na 11, amma wallahi na ga ma duk ya iya kukan motocin da ke gidan nan,
shi kawai kaga ina ruwan shi da tawace ce dai shine abun nan kawai dai da safe in ya tashi kawai sai ya kukan honda ya kukan wace ce ya bayan ya gama kiran sunan mutane in ya gama yanda ka san rukoda ya kira sunayen mutane ya gama ya ce wance wance ya gama ya ce wane wane ya kira ya kira ya kira daga nan sai ya koma kukan motoci ce ki ya ta fadin wannan to haka yaro yake sadda yake karami bai da bambanci da aku duk abin da yaji kuna yan fadi shi zai rike ba ruwan shi da ma'ana ai na gaya maka wani malami da yayi ta kuka yayi kuka yayi kuka yayi kuka wata rana saboda akun shi ya mutu dalibansa suka zo suna mamaki malam kana kuka saboda aku za ka kama wani aku yace ba ina kuka saboda aku na wani ba ina tausayin shi nake ji kuma ina jin tausayin mutane saboda akun nan ya haddace kalmar shahada shi ba ruwan shi da ma'anarta yaji muna fadin la ilaha illallah shi ma ya iya cewa la ilaha illallah ya haddace amma ran nan da daddare sai mage ta zo ta samu aku a lokacin da ya kamata inda ya san ma'ana abin da yake fadi ranan ya kamata ya ce la ilaha illallah saboda zai mutu amma da yake bai san menene yake fadi ba sai koma asali mage ta zo kama sai koma ki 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 mage ta kashe shi yace kaga da ya san ma'anan kalmar nan da yake yawan maimaita ita zai fadi yau to amma sai gashi bai fadi ba mage ta kashe shi yace to tsoran da nake yi kada mutane su zama haka ya zama suna sun san la ilaha illallah suna yawan fadi ba su san ma'anar ta ba zo su zo mutuwa su ki fadin ta ma tunda ba su san me suke koma asalin su to saboda haka yaro sanda yake karami bai da bambanci da aku yana jin abinda ake yawan fadi ne ya rike to sai mu yi kokari ya riken in ya fara tasawa kuma sai mu bambance shi da aku sai mu gaya mai mu ce to kai fa ba mu nuna mai shi ba aku bane ka san ma'anar ta mun gane ko in an yi haka an fa gama taimakon shi wanda duk Allah ya taimake shi ya taso cikin la ilaha illallah ya rayu cikin la ilaha illallah ya mutu cikin la ilaha illallah an gama masa komi kun ganta nan yace ku sa masu la ilaha illallah walaqinuhum indal mauti sannan ku sanya masu wannan kalmar la ilaha illallah lokacin mutuwa duk wanda ya zamana ita ya fara ji sadda yake yaro ita ya saba ji sadda yake yaro yanzu ya zo mutuwa aka ce ce la ilaha illallah sai ya tuno ita ce farkon kalmar dama da ya fara ji sadda ya zo duniya yanzu ko da zai bar duniya ita ce ta ƙarshe ashe ya kamata ya fadi ya bar gidan shikenan an gama an ci nasara mu kiyayi sa ma yara kanana kada kade tun suna kanana wani tun a ciki ya iya rawa ko kuma sun fito a rika sa musu dangling babies yanzu ya fara magana kawai sai a sa mai dangling baby yayi ta rawa yana fadin waɗannan kalmomin na waɗannan ƴan aljanu aljanu to gaskiya za a samu matsala ya fito ko fa innahu man kana awwala kalamihi la ilaha illallah ku ji ba ni na fadi ba wanda di ya zama na farkon maganansa la ilaha illallah ne wa akhir kalamihi la ilaha illallah kuma karshen maganar sai zama la ilaha illallah thumma asha alf sana sannan a kaddara ya rayu shekara dubu ku kaddara wanda sadda ya bude baki ya bude da la ilaha illallah sannan ya rufe ranan a kaddara sai da ya shekara dubu sannan kuma karshen da zai bar duniya ya zama la ilaha illallah ma su ila an dhanbin wahidin ba za a tambaye shi ko zunubi daya ba ku kalli wannan magana ya kuka ga maganar nan tana da gayatu ahammiya mu rike maganar nan dan mu kada mu ci amana wanda ya zama na ya fara ko shekara dubu yayi tunda ya faro ya bude baki da la ilaha illallah ya zo ya kulle da ita ko ya shekara dubu a duniya ba a tambaye shi wani zunubi rahul hakim fi tarihi wal bayhaqi wannan ba wal muradu bi qawlihi ij'alu awwala kalami subyanikum ay inda tamakkuni fi nutqi lokacin da kuka ga sun fara iya fadin magana ku fara masu la ilaha illallah wal muradu bi qawlihi subyanikum ay mutlaqul atfal kenan min dhukurin wa inathin maza da mata wa qawluhu thumma asha wannan litarjimi ne ay zai rayu iftitahu bi la ilaha illallah wa khatamihi biha alf sanatin wannan dishi shine aka samu wannan an samu babban abu الحديث الثاني والثمانون عن الحكم بن عمير الثمالي عن جملة من جملة حديث قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قلت لا إله إلا الله فهي كلمة التوحيد
التي من قالها غير شاك ولا مرتاب ولا متكبر ولا جبار اعتقه الله من النار idan mutun yace la ilaha illallah to ya fadi kalmar tauhidi wanda duk wanda ya fadi wannan kalman baya shakka baya tantama ba girman kai babu wani kama kariya ciki ya yadda babbar kalma ce ta ataqahu allah minan nar to allah ya yanta shi daga wuta allah ka yanta mu daga wuta dan tsarkin sunayenka al hadithu thamin wa thamanun an abi hurairah radhiyallahu an أي من جملة حديث شيما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يصدق عبده إذا قال لا إله إلا الله الله تبارك وتعالى ينا جزغن تباوان سكوبي وسا ديا عندي لا إله إلا الله سيتي صدق عبدي أنا لا إله إلا أنا تباوان يا جزكيا kobai wata tayi gaskiya tabbas babu abun bautawa da gaskiya sai ni kaga an gazganta ka na haka in mutu yana son wannan ya yawaita ta al hadithu rabi wa thamanun hadisi na 48 an anas qala awwalu man ya'dhanu llahu ay lahu yawm al qiyamati fil kalami wash shafa'ati muhammadun sallallahu alaihi wasallam farkon wanda allah zai bada izini ko zai bashi izini yayi ceto ranan tashin alkiyama ko yayi magana shine annabi Muhammad alaihi afdalu salatu wat taslim shi za a fara ba daman yayi magana kuma shi za a fara ba daman yayi ceto fa yuqalu lahu qul tasma ay tusma was'al tuta sai a ce masa qul tusma fadi za a ji abin da kake fadi was'al tuta roki za a baka haka za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala fa yakhiru sajidan daga nan sai manzon Allah ya fadi ya sujada ku duba irin wannan matsayi babban wannan ana magana hadara ita ce babban matsayi da za ka kalla kuma wani ya gane cewa ba a wasa gaban Allah tabaraka wataala annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo an ce roki kai magana za a ji ka roka a baka amma bai fara magana ba fa sai da ya fadi gaban Allah ya sujada fa yuthni ala Allah thana'an lam yuthni alaihi ahadun bihi zai yi ma Allah wani yabo a wannan lokacin babu wani da ya taba yabon Allah da irin wannan yabon fa yuqalu irfa ra'saka sanna a ce mai daga kanka fa yarfa ra'sahu sai daga kansa fa yaqulu rabbi ummati yace ya Allah al'ummata fa yukhraju lahu thulutha man fin nar min ummatihi ta dalilin wannan sai a debe cikin al'ummansa wanda duk suke wuta sai a kasa kashi uku a cire kashi ɗaya daga wuta ta dalilin wannan gaba ɗaya tunda ka ce al'ummanka an baka kashi ɗaya daga cikin wanda suka shiga wuta su fita daga wuta annabi zai tsaya haka nan an ce masa wala sawfa yutika rabbuka fatarda ubangijin ka zai dinga baka har sai ka gamsu yace ni ko bazan gamsu ba matuƙa akwai sauran mutum ɗaya cikin al'ummata a wuta sai nayi ta roko har na gaba sauran ko ɗaya sallallahu alaihi wasallam shi yasa mu yawaita wa manzon Allah salati ya gama mana komi ya fito ko thumma yuqalu lahu sannan bayan haka nan a ce masa qul tusma wasal tuta to ka kara magana za a ji kuma za a baka fa yakhiru sajidan sai kara faduwa ya sujada fa yuthni ala Allah thana'an lam yuthnihi ahadun ya kara yabon Allah da wani yabon da ba wanda ya taba mai Allah shi fa yuqalu irfa'a ra'saka sai a ce mai daga kanka fa yarfa ra'sahu sai ya kara daga kansa wa yaqulu ay rabbi ummati yace ya ubangiji al'ummata har yanzu fa yukhraju lahu thuluthun akhar min ummati sai ya kara fitan masa da daya bisa uku kaga yanzu an cire bi bisa uku saura daya thumma yuqalu lahu sannan a kara ce masa qul tusma wa sa'al tu'ta fa yakhiru sajidan ya kara faduwa ya sujada fa yuthni ala Allah thana'an lam yuthnihi ahadun ya kare yabon Allah da yabon da ba wanda ya taba yi shi ma fa yuqalu lahu irfa ra'saka daga kanka fa yarfa ra'sahu wa yaqulu ummati ya kare cewa fa yukhraju lahu athuluthul baqi sai a cire na karshen su ma an cire kenan fa qila lil hasan sai aka ce ma hasanul basri inna aba hamzata nasiya rabi'a yuhaddithu bi kadha wa kadha shi ya manta da na hudun ko za a yi na hudu yana cewa kaza kaza fa qala yarhamullahu aba hamza nasiya rabi'a yace ya manta ha akwai na hudu qila wa man rabi'a yace wane ne na hudun
قال من ليست له حسنة إلا لا إله إلا الله wanda za a yi na hudu shine wanda bai da komi kwata kwata bai da wani aikin alkhairi da ya taba yi sai wannan kalman da ya taba fadi a rayuwar sa la ilaha illallah fa yaqulu ummati rabbi rabbi ummati annabi yace al ummata shine na hudun da aka ce ba a fadi ba fa yuqalu lahu ya muhammad haula yunajjihimullahu bi rahmatihi hatta la yabqa ahadun mimman qala la ilaha illallah ce ya manzon allah wannan Allah zai tserar da su ne da rahmansa ta yadda ba wanda zai rage a cikin wuta duk wanda ya ce la ilaha illallah nan ya sha fa inda zalika yaqulu ahlu jahannam anan ne yan wuta za su rika cewa falana famalana min shafi'in wala sadiqin hamim kaman maganar mutaran nan mala bakar ko nan wasu cewa suka yi na banjuwa eh saura daya biyar zamu yi ai saura daya wato yan wuta nan da aka zo nan wani malami yace shi wannan kalman da yan wuta suka fadi fa malana min shafi'in wala sadiqin hamim aka ce yan wuta na fadin wannan ne lokacin da suka ga kaga na yanzu ba an fadi wanda yace la ilaha illallah ba to asalin abun ya taso ne shi dan aljanna na kirki sai ya shiga aljanna da ya shiga aljanna yana cikin jin dadin shi aljanna sai ya ce ya Allah aka tambaya ana tambayan aljanna ko akwai wata bukata ko akwai wani abu wani yace eh shi abin da ya dame shi bai ga abokin shi ba wanda suna tare a duniya yana suna son juna amma bai gan shi ba aljanna sai a ce yana wuta yace to Allah hai ko dadi zai ragu na aljanna ni bazan ji dadi sosai ba ba abokina abokina ne muna tare da shi kuma gashi ban gan shi a cikin aljanna ba dadin zai ragu ni dadi na zai ragu na jin aljanna dadin aljanna sai a ce dauko shi da dalilin wannan ya dawo aljanna to shikenan ya dawo aljanna sai wasu suka tambaya ai to wannan shi ba ba gidan wali yake ba su da shahidi ba su da abun nan ba su da sai a ce a ya ci albarkacin abokin shi ne na kirki saboda yayi abota da mutumin kirki mai la ilaha illallah shi bai da komai yana da la ilaha illallah saboda haka ya samu wannan to su ƴan wuta sai su kama kuka daga nan su fashe da kuka su ce famalana min shafi'in mu ba mu da mai ceto wala sadiqin hamim ba mu da aboki masoyi wanda ma ya tuna da mu saboda ba su yi abota da masu la ilaha illallah ba fada ma suka da la ilaha illallah saboda haka ba za su samu amfani ba amma wanda ya je ko lahira bai da komai in dai la ilaha illallah nan ba ta rushe ba fada saran zai tsira cikin wannan tadribur rawi da muka karanta wanda ya ruwaito wannan hadithin na hadithul bitaqa da ake magana na katin nan ai shi wancan da yake wuta da aka ce cewa akai kati yake da shi na la ilaha bai da komi sai la ilaha kamar yanzu ne a ce mutum yana da ID card a jiki la ilaha illallah ne ita ce kirate aka ce je ai mai hisabi a auna mai yace ni me za a auna man ba abin da za a auna man ni bane da komi yace ma Allah bai da komi yace shi bai da lada ko kawai ya san wuta zaya aka ce kai dai je ka auna man yace to Allah me za a auna man ni fa ban da komi sai katin nan dake da la ilaha illallah aka ce ka tafi a sa wannan katin a auna ma yau rana ce ta adalci ba zalunta kowa tunda ka zo da wannan katin na la ilaha illallah je a sa shi a ma'auni aka ce za a je a sa wannan la ilaha illallah nashi a ma'auni sannan duk zunubin da yayi da nauyin su wannan la ilaha illallah sai ta rinjaye su sai a ce saboda haka yanzu shikenan tafi aljanna saboda la ilaha illallah to shi mai hadisin da ya kalli wannan abu yace kai me yake girman rahama Allah me yake tausayin Allah sai ya mutu kawai dadi ya kashe shi shi yasa aka ce shi hadisi daya gare saboda wannan hadisin na bitaka shine dalilin mutuwar shi saboda haka mutun yayi diyan da zai yi kalman nan kada ya bari ta lalace mutun yayi diyan da zai yi ya sa Allah taimake shi ya mutu da kalman nan Allah ka taimake mu Allah ka ba mu ikon sabati da istiqama Allah ka taimake mu yanda muke fadin kalman nan yanzu Allah ka taimake mu rayu akai mu muturar da zamu ba gidan ne zama ita ce karshen magana mu dan tsarkin sunayenka ya fito ko al-khamis wal-thamanun ana aliyin radiyallahu anhu wa karrama wajhahu fi qawlihi ta'ala lahu da'watul haqq Allah tabaaraka wa ta'ala shine yake da da'wa ta gaskiya da'watul haqqin nan yace qawlut tauhid shine la ilaha illallah wannan magana tana da gaitu ahammiya ya fito ko to mu bashi haka nan mun yi biyar kenan ko na'am
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين أنزل رحمتك علينا على والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم ربنا كن لنا ولا تكن علينا اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك اللهم ربنا لا تفضحنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم الأرض عليك اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما ساروا إليه وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.